bai kai naushi yadda ya kamata ba yanzu kan sun haɗu wannan madamata sun sake gamewa tsakanin dogon na kansila da babu na ubaidu har yanzu nan bai fita gwani ba ga shi nan sun so maka majuna hari lokaci yana tafiya ba kashi za point ya kamata a gama jiki a gaya wasa a gaya wasa a haɗu mana ina ga dogon kansila ya naushi amma ba hago dan gwani ya ce ba ya bari shi ma ya mai sa masa martani ga shi nan suna naushin juna dan bai har yanzu bai fita gwani ba tsakanin nan ubaidu da dogon na kansila ga shi nan suna babata dan ubaidu ya kai masa kora amma ya shanye dafin ya sake dawowa ga shi nan suna da haƙon juna dogon na kansila ga shi nan kile ya an laushe shi amma da ya shanye naushi